baby ni fa kullun san ke nake amma na ga sai wani MP ke mu yasa haka ne haka zamu da ke jima muna soyayya amma yau dai kuma kin je To me kake so in ce ma? shi kenan ba na tunda yau hira ba ta dadi ba ni tafiya zan Young John, the wicked producer. Shege fillo ya ke ciki ne. bari kawai nake ga Kana jin daɗin ka bro. baba ina wani jin dadi yarinya da ta sana a gefe Wai kan da yarinya ne take mugun son ka. wallahi yanzu wala take bani Ba wala. Me yake faruwa ne wai da Allah? jiya wai na je gidansu ina mata irin zace soyayya nan I love you wani saki take mu Wai yanzu kuma abin da ta koma kenan? To ga shawara maza haba. Kai ka ce ba fitacce ba zo ka ji da Allah. Allah baba Matso. kace wani kawai nake hawa Wallahi sai ta kai ka gane ruwan kai. Sai ta ƙara ma da ruwan kai wallahi. ka yanzu mu je gidan kenan Baby girl, take a jigga. One by winning be. baby kai ne shi kenan ina kofar gidan ya kamata mu dan gaisa shi kenan ba komai